بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا وعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أيو da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu tattauna akan maqasidu shari'a, manufofin shari'a wadda Allah subhanahu wata'ala ya ko annabi alaihi salatu wassalam a kansu. To malamai sun yi ta magana akan cewa menene maqasidu shari'a din. An sami malamai kafin hujjatul islamil gazali irin su imamul haramaini sun yi magana, sannan gazali shine wanda ya fito da guda biyar aka yi ta ja wannan ija a wancan zamani akan nasan dai ake ta ɗorawa har abu izo yi nisa. malamai suka ce ba za a iya tsaye da maqasidus shari'a akan iya guda biyar ɗin ba, sai dai wa'annan biyar ɗin za a samu haske ta su a fitar da abin da shari'a take so. don haka su maqasidus shari'a sai suka ce akwai wanda ya shafi mutum shi kadai suna nan, akwai ko wanda ya shafi zaman iyali su ma zaman kansu suke, akwai ko wanda ya shafi al'umma shi ma zaman kansu suke, sai wanda suka shafi insaniya mutum gabaki ɗayansa su ma zaman kansu suke. waɗansu daga ciki kamar na mutum ɗaya sun tsaye da su akan abu biyar, amma abin da ya shafi na iyali sun ƙara wa'yansu manufofin, wanda ya shafi na zaman al'umma su ma an ƙara waɗansu manufofin, wanda ya shafi na insaniya mutuntaka shi ma sun ƙara wasu manufofin. To yanzu da taimakon Allah subhanahu wata'ala da na farko za mu fara maqasidu shari'atu fi ma yakhussul farda, manufofin shari'a cikin abin da ya shafi mutum ɗaya shi kaɗai. saboda haka a shi na mutum ana cewa akwai hibzuddini, akwai hibzun nafsi wato kiyaye addini, kiyaye rai, da hibzul aqali kiyaye hankali, da hibzul mali kiyaye dukiya, da hibzul irdi wato da kare mutunci. to annan mutum an gyara na mutum shi kadai, shi in na mutum ɗaya ne ba a ce hibzuddini kiyaye addini, sai dai hibzut tadayyuni, za a kare yadda zai iya aiwatar da addinin gwargwadon ikonsa kamar yadda Allah ya tsara. to in aka zo kuma wajen hibzu na nasalu, to shi a na mutum ɗaya ba a ce hibzun nasili, sai dai hibzul irdi kare mutuncinsa, wancan kuma kare nasaba in ya shafi iyali, amma na mutum ɗaya hibzul irdi ake cewa kare mutunci. shi ko mutunci shine mahallin yabo, rashinsa shine mahallin suka a mutum akan kansa ko kuma a magabatansa. to wannan shine irdu, wanda zai taba masa wannan to shari'a za ta iya shiga ciki. to wannan su ne abin da nake so kafin mu fara. don haka su malamai suka ce ba a kare addini mutukar ba a da rai, ba a tsara mutum da zai aiwatar da addini mutukar ba a da rai. saboda haka abin da ake fara kula da shi, manufar shari'a ta farko shine kare rai, kare ran dan adam shine al-maqsadul awwalu hibzun nafsi. shi kuma aka ce kare rai din yana da rassa,
na farko shine kare rai wato dungurungun daga kashe shi ko zare shi, a kare rai kada a salwantar da shi. wannan shari'a ta ɗau matsayi a kai, kada wani ya zo ya kashe wani. haka kuma kyare gaɓoɓi na jikin ɗan adam wadda rasa su ko salwantar da su zai kai ga mutum kusan ya zama ba shi da amfani, to su ma wannan an hana wani ita ba shi. shi sa za ga shari'a ta ɗauko dukkan abin da yake jikin mutum ta yi masa matsaya, wanda ba magana fiƙihu muke ba balle a ce a ɗauko irin su munaƙila, irin su mamuma, irin su hashima, irin su mudiha. duk rauni ne da ake wa mutum aka, da kuma abin da ake biya na diya in an cire wa mutum ido guda ɗaya, ko an cire masa kunne, ko an datse masa hannu ko kafa da makamantansu, ko al'aura. to ba a kansu muke gana, ma duk sun shiga cikin kare rai. sannan na biyu, shi kare rai ya shiga cikin sa. da ƙarƙashin kare rai akwai a tabbatar da ɗan adam tsaro, ya zama na babu wanda zai masa ta'adda ta hanyar kashe shi ko ta hanyar jefa shi cikin wata matsala wadda ƙarshe zai iya salwanta, ransa zai iya salwanta. to tabbatar da tsaron shi mana daga cikin karare. sannan a kuma wajen kararen kuma dai, bayan an hana wani ya kashe shi, an hana wani ya masa ta'addanci ta hanyar samar da tsaro isasshe da kayayyakin tsaro isassu, to kuma sannan za a hana shi kansa mai ran don wani abu ya same shi ko ya fada a jarrabawa ko wata dukiyarsa ta salwanta, je isha wata guba ya kashe kansa ko je rataye kansa. wannan shi ma karare ne, ba za a bari mutum ya haka ba. dan za ka ga akwai kasashe na larabawa da idan aka yi jarrabawa ta jami'a, in aka gama to kogi da suke nahiyar dole sai an saka soja da 'yan sanda suna ta sintiri dare da rana, saboda da yawa akwai ɗaliban da in suka fada a jarrabawa sai su yi tsalle su zantuma a kogi su mutu. to sai an tsatsare saboda kararan mutum, ko da shi zai salwantar da shi, hukuma ba za ta bari ya kashe kan nasa ba. sannan wani in ya ga dukiya ta kare, shi ma sai ya sha wata guba ko ya ga wata asara tana samunsa, ko ta shekara da aka samu wani yansu bala'o'i suka dinga faruwa a cikin kasashen nan na gabar, abin da ya shafi wajen su malaysia, ya tafi wajen su china da sauransu. mutum yana zaune kawai sai ga asara ta fada masa a cikin wata daya, ya rasa kamar dala miliyan 1000, wani watan sai ga ya rasa dala miliyan 2000. da ya ga haka sai ya rubuta takarda ya ce ba zai ga bakin cikin tsiyacewa ba, sai ya sha wani abu ya mutu ko ya rataye kansa, sai ga takarda a rubuce. to a tsari na musulunci ba za a bar shi kashe kansa ba. ubangiji yana ce da mu la taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, kar ku kashe kawunan ku, Allah mai jin kanku ne. kuma wanda ya kuskure ya kashe kansa ba a gani an hana ba, to za a dinga masa ukuba da abin da ya kashe kan nasu har tashin alƙiyama, ko a lahira ma an tashi kiyama da wani za a ci gaba da mar asaba. sannan daga cikin kare rai akwai yin ukuba ta wato zartar da hukuncin kisasi, wanda duk ya ta'adda ya kashe wani, to lallai ne sai a zartar da hukuncin kisasi a kansa, cewa a ɗaukan sa shari'a ta yanke hukunci shi ma a kashe shi. sai dai inda masu bin jini suka ce sun yafe, ko kuma suka mai da abin ya zama diya. haka kuma ba da diya ga wanda ya yi ta'adda ga wani amma bisa kuskure, shi ma ko ga mutum ɗin ko ga gaɓoɓinsa, shi ma sai a biya diya akan wannan. to yana daga cikin kare rai. sannan daga cikin rassan kare rai akwai wadata mutum da abin da jikinsa yake bukata na abinci da abin sha. dole ne a samar da abinci amma wanda jikin yake da bukata. amma malamai sun ce yau duniya gaba daya ba ta da matsala fiye da matsalar cin abinci. ba abincin ne babu ba, duniya ce yau ta rikice ba ta iya cin abincin ba. kuma in aka samu masana abinci za su gane mutane kawai da ka suke cin abinci, shi isa karancin lafiya
yayi yawa cikin jama'a, yanda annabi alaihi salam yake gaya mana cewa inna qauman la na'kulu hatta naju'a wa iza akalna la nashba. mu al'umma ce da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, idan kuma muka ji yunwa muka tashi cin abincin ba ma ci har mashafa turare. to masu wannan ba sa irin rashin lafiyar da ake yi. sannan abincin a tsare ake yin sa dangane da a jiki, amma ba barkatai ake ci ba. mutum ya ci abinci bayan minti 20 ya sake ɗora wani abincin, da ya ga wani abinci kenan sai uwar hanji ta rikice, sai ya zama ba shi da lafiya. to don haka za a samar da abin da jiki yake bukata na abinci amma bisa tsari. shi sa za mu ga annabi alaihi salatu wassalamu da yake cewa da mu bi hasibi mur'im luqaimatun yakin da surbahu. yallamomi sun ishi mutum su tsire rike masa kashin bayansa, in kuma ba zai iya ba to ya raba abin gida uku: sulusun li amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya abin sha, kashi ɗaya kuma numfashi. to wannan yana daga cikin kare rai, a tabbatar an samu abinci an samu abin sha wanda ya dace. kuma mafi yawan abincin da jiki yake bukata shine mafi arha, shine mafi kusa da dukkan talaka, so da rahama ta Allah. to amma kuma jahilcin mutum ya sa sai ya raina wannan, ya ga ai sai talaka sai gajeye ne yake ci, to sai a tafi mai wahalar wanda shine ba za a samu lafiyar da ake so ba. sannan daga cikin kare rai akwai al-akhdh bir rukhas, riko da ruhusa, sauki lil mutar ga wanda ya samu kansa cikin bukata. mutum in ya tafiya ko ya samu kansa cikin wani hali, babu guziri, komai ya kare, ba kuma mutane, kuma ga yunwa ta kama shi, akwai mushi, sai shari'a ta ce fa man durra ghaira bagin wala aidin fala isma alai. wanda ya bukatu ba azzalimi ba mai ta'addanci ba, wanda zai tafi ije tsara hanya fashi, wannan ba za a ba shi dama ba. wani abu da ya tafi wanda Allah ya yarda da shi, idan bukata ta same shi da rasa yanda zai yi, to an yadda zai ci mushi. sannan daga cikin abubuwan da suke tabbatar da kare rai akwai tufafi. shi ma a samu tufafi wanda mutum zai sa zamanin sanyi yi masa maganin sanyi, da wanda zai sa zamanin zafi ya zama na zafin ba zai dame shi ba, zai samu sararawa. sannan sai kuma gurin zama, wannan su kuma da tufan da wurin zaman da abincin da abin shan, dukkaninsu malamai sun ce mustawar darura ake nufi, matsayin larura wanda in babu shi ba za a rayu ba. amma in ya wuce haka ya zama mustawar haja ko mustawar tahsinat, bai zama dole ba. sannan daga cikin kare rai akwai kuma kariya daga cututtuka masu yaduwa. a sama an yi wa mutum wuƙaya, an datse cututtukan da za su yaɗu su fantsama cikin mutane. in sa annoba ta faru, annabi alaihi salam ya ce mutum yana ciki kar ya fita, domin in ya fita wataƙila ta jikinsa ba ta ƙyanƙyashe ba, sai ya je can za ta ƙyanƙyashe, sai kuma ta fantsama cikin mutane. saboda haka in yana ciki kar ya fita, wanda kuma yi baya ciki kar ya fita daga inda yake tafi inda ba a yi. to wannan yana daga cikin kare rai. sannan kare mutane daga haɗarurruka wanda za su kai ga zuwa rasa rai, shine duk abin da zai kai ga gobara ta tashi, to sai an yi ƙoƙarin kare wannan, ba za a bar shi cikin mutane ba. kamar irin abubuwan nan na silanda da ake gas ɗin nan, kaga mutum ya zo tsakiyar unguwa ya buɗe guri kuma gwamnati ta kyale shi. in wannan ya tashi, Allah ne ya san iya wannan da za a yi, domin harbi ike tashi yake yana tsalle ina sama. to a musulunci manufar shari'a saboda kare rai bayan da za a bayar da a yi wannan cikin mutane, ba za a zo tsakiyar mutane a yi musu gidan mai ba, wanda in wani abu ya tashi Allah ne ya san iya inda musifar za ta tsaya na gobara. to yana daga cikin kare ran dan adam a manufar musulunci, kar a bari irin abin da zai bayi zuwa gobara mai karfi wadda za ta zo ta addabi mutane ta halaka su. wata shekara an taɓa yin gobara a Makka,
lokacin zaman mina ranar 8 ga watan zulhijja ana zaune da rana a tsaka gobara ta kama. duk wanda ije maka lokacin nan ya ga musifa, domin ta tashi da ta tashi hukuma tana kokarin kashewa, to sai aka gano wani kuskure da aka yi shine an bar mutane masu dafa-dafan abinci duk sun je da gas. kamar daga nan fage mutum yana zaune yana ganin ba komai, fitarsa daga kaima ya ce wari ya leƙa zuba da zai sai ga kai masa tako ne, daga kamar gyaɗe-gyaɗe silanda za ta yi harbi sai ta dira ana shi kenan sai ta kama. kankace mai wannan mai na tarihi ce sai daddatsa waya aka dinga kowa ya fita kawai a tafi harfa. abin ya ƙi tattaruwa aka za a shawo kansa saboda wannan silandar da ta dinga. tun daga nan gwamnatin ƙasar ta hana wani mutum ije da wani abu na gas filin mina in za a aiki tun daga wannan shekarar. to yana daga cikin kare rai a shari'ar musulunci manufarta kar a bar irin haka ta faru. duk abin da zai faru dan adam ya samu kansa a wannan to ba a barin su kusa da mutane, kamar irin su depot, a zo a yi depot kusa da jama'a shi ma ba a yi, sai dai a dubi nahiyar da ba ta ci gaba sosai tsakanin gurin da kamar inda mutane suke aje a yi shi da kamar kilomita 60, to sai a yi wanda duk in zai yi wani abu a nan zai tsaya. sannan in aka yi kuma sai an masa katanga wadda ba za ta gaza kafa 12 ba, ko da wuta za ta kama zai tabo wurinsa a cikin wannan. in aka yi kankanuwa in yi sama to Allah ne san inda zai tsaya. yanzu kamar na hotoran nan inda Allah zai ba Allah ke ba inda zai tashi, to dan zuwa da wanau sai ya hada da ita, sannan ba wanda ya isa yi numfashi a nahiyar. sannan abin da ake tsoro tsawa, in ana ruwan sama tsawa ta fada na shi kenan. ana jin tsoron jirgin sama in ya tashi wata hadari ya same shi ya fada gurin shi kenan. shi sa ba a yin sa a gurin mutane. musulunci ba zai taba yadda da irin wayannan abubuwa saboda kare ran dan adam, yana da cikin makasid. sannan abinda zai bayi zuwa dan adam idilmiya a ruwa shi ma karewa ake. ka zo ka tadda ruwa ma keke ko tadda wani gulbi kato ko wani uwar kududdufi a tsakiyar gari gashi da rami kwankwarme mai, amma babu katanga da aka kare. to yanzu nan wani bako in ya taho ko abin hawa ko a kafa ko makaho ko yara suna wasa, yanzu nan mutum zai zunduma sai ya halaka. shi sa za ka ga da zamanin NA kamar a nan Kano za ka ga duk unguwanni da akwai kududdufai amma an yi katanga ta marmara mai karfi wadda ba abin da yake taba ta kuyi wasan ku komai ba da zai iya haura ta balle ya je za mu yi fada. ko makaho ne ya taho baya gani ba zai fada ba domin zai karo da ita ya faɗi dabas, ba abin da zai same shi. to kariya ce. sannan tasammu, abubuwan da suke da guba wanda ake amfani da su a ma'aikatu, to sai an yi ƙoƙarin yadda za a datse su ta inda ba za su zirare da wannan gubar ta waje dan adam ya shaka a ta mutuwa ba. sannan abubuwan da za su bayi zuwa yawan hadari akan hanya shi ma yana daga cikin kararai. sai an dare wannan, an tabbatar da lafiyar hanyoyi, babu kwari, babu daddatsewa, ko a zo garin gyara a farfasa gurin a ƙara ya masa zurfi a yanka shi ikaifi kuma a tafi a bashi wata 3 ba a gyara ba. wannan baya cikin kare rawukan mutane. amma da cikin kare rawukan mutane sai an duba. kuma abin mamaki zamanin da turawa suke mulki a ƙasar nan, idan ana ruwa sai an saka BIO an bi hanyoyi, an bifi yawan hanyoyi ma daddatse su ake yi, saboda ana ruwa ƙarshe abubuwa suna iya faruwa na haɗari, sai a dakatar da mutane. BIO dinga bin hanya yana zagawa su da kayan aiki suna duba akwai abin da za a share in an ga ruwan ya lafa, sannan a yi usur a ce an ba da hanya mutane su wuce. to wane daga cikin manufofin musulunci kare rawukan mutane kada wani abu ya faru. sannan abubuwan da suka shafi lantarki shi ma kokari ake a kare, kar a bar shi ta inda zai bindiga ko wani abu ya faru wanda zai cutatar da mutane. sannan daga cikin kare rai din da yi wa mutum magani na irin rashin lafiya da ta same shi, in ta same shi
sai a masa magani musamman lokacin haɗura. Domin haɗari in an yi akwai abubuwa a jikin ɗan adam wanda su ne ƙashin bayan rayuwa. wayannan abubuwa su ne abubuwa guda 4. Akwai ƙwaƙwalwa, in ta salwanta ɗan adam ya gama. Sannan akwai zuciya, ita ma in ta salwanta ɗan adam ya gama. Sannan akwai hanta, in ta salwanta ɗan adam ya gama. Sannan akwai ƙoda. To a wajen kare rai akwai buƙatar samar da irin wannan isassu a asibiti, wanda idan an yi haɗari lokacin da ƙwaƙwalwa ta jigata ba za ta iya aikinta ba. In ba ta iya aikin nata mutum zai iya mutuwa. Abinda take bashi in ta gaza kaiwa mutum mutuwa zai yi. To sai a samu na'urar da za ta karɓi aikin ƙwaƙwalwar, ita kuma wannan a kai ta inda za ta huta a likita ije aikinsa don ceto ta. Lokacin shi kuma wannan an sa mata tana masa aiki. Kuma zuciya ce ita ma haka ta jigata, ba za ta iya aikin da ake so ba. In ta bar wannan aikin ɗan adam zai iya halaka. To shi ma sai a dakatar da ita, a ɗora shi akan wata na'ura da za ta yi aikin zuciyar. Ita kuma zuciyar a je a yi mata maganin da za ta komo hayyacinta. Idan koda ce ita ma haka ake mata, in hanta ce ita ma haka ake mata. To wannan yana daga cikin kare rai, manufofin kare rai a shari'a ta musulunci. Sannan wata fuskar ta kare ran wannan sun ce ta hasinat ne. Daga cikin kare rai akwai tabbatar da dan adam wato cikakken yanci da kuma karama ta mutuntaka, cewa shi mutum ne, an bambanta shi da dabbobi. Irin mu'amala za a yi wa dabba ba irin ta za a yi masa ba. Yana da yancin da zai iya faɗar albarkacin bakinsa ta hanyar da ba zai taɓa mutuncin waɗansu ba, ta hanyar da ba zai iya wa gwamnati illa ba, waɗanda zai iya tona asirin hukuma. To ba za a ba shi dama a irin wannan ba. Amma abin da yake zai iya faɗar wani abu da yake son na jin daɗi ko wani abu da yake damunsa, to wannan an ba shi dama zai iya yi. To wayannan su ne wato abin da ake nufi da hibzun nafsi kenan. To na ɗaya kenan, ina ga ba zan tsawaita yawa magana a kansa ba, zan bashi iya haka. To sai manufa ta biyu shine hibzul aqali, kare hankali. Shi kuma hankali ba gaba bace, shi hankali aiki ne, ba gaba bace, aiki ne. Shi hankali da shi mutum yake riskar abubuwa, ya gane mai kyau, ya gane mara kyau, ya gane mai alheri, ya gane mara alheri, ya gane masoyi, ya gane muƙiyi. In abu ita so ya kalle shi, ga me a ƙarshensa zai zama, ƙarshensa zai zama mai kyau ne ko ba mai kyau bane. To wannan shine hankali. To sai dai kuma shi hankalin malamai suka ce wato yana tattare, ana wato kallonsa cewa yana tattare da wata gaba ne mai muhimmanci, ita ce mukhu, kwakwalwa, da kuma alhawas, nervous system, central nervous system. Kwakwalwa da kuma jijiyoyi da suke kai mata sako, kamar hannu in ya taba abu zai ji mai santsi ko mai kaushi, kamar ido zai ga abu fari ko baki ko ja ko kyakkyawa ko mara kyau ko dogo ko gajere. Hanci zai shaƙa ya ji abu mai daɗi ko mara daɗi. Kunne zai ji ƙara ya ji mai sauƙi, ya ji mai nauyi, ya ji abu mai daɗi, ya ji mara daɗi. Da kuma in ya ɗanɗana harshe zai ji wani abu. wani su ne hawas. To su ne suke haɗuwa suke ba da wani aiki ga ɗan adam. To ba su ne hankalin ba, amma kuma guraren da suke nan ne yake da dangantaka da hankali ɗin. To don haka daga cikin wato kare hankali shine kare lafiyar ita wannan kwakwalwa da kuma alhawas din da aljihazul asabi, a ba su kariya, kada wani abu ya same su. duk abin da zai iya gurɓata su to sai a ƙoƙari a nesanta shi da jama'a. yau daga cikin abin da yake gurɓata ta akwai abin da yake sa maye, kamar giya, kamar ƙwayoyi, irin waɗannan duka sai a hana abin da zai taɓa su. Da kuma abin da zai faru
wato ya samar da tunani wanda yake a jikin dan adam ko gurɓata tunanin dan adam ko gurɓata hankalinsa, su ne ake kira amradun nafsiya. wato amradun nafsiya rashin lafiya wacce take ta jiki ta tunani, wato psychological problem. to da abinda zai ba iya wannan to sai a kokarin kare su, ba za a bari su faru ba. wani daga cikin kare hankali, an kare wannan gabar, ba shaye-shaye, ba abu da zai gurɓata tunani, ba wani abu da za a sawa dan adam ya dinga cinsa a rai, yana cinsa a rai har tunanin sai birkice. to sai a kare, ba a bari haka ta faru. akwai wata baiwa Allah wata shekara ta kamu da rashin lafiya har sai da ta kai an kwanta da ita asibiti irin na masu taɓin hankali. da aka yi magani aka gama, sai likita yake mata tambayoyi a hankali ya ga kwakwalwa ce ta jirkita, ta ɗan karkace haka. da ya bi ta a hankali sai aka samu ashe wata mace ce ta je gidan, suka hira, sai ta ce wance ina fa tsammanin wane zai muki kishiya. wannan bata gaya masa ba ko bata san wace ce ba, sai ta ci gaba da rike wannan, sai da ya danganar da ita da asibitin mahaukata. to wannan cikin kare hankali, ba a bari a dinga gaya mutum kalmomi wanda za su dinga taɓa tunaninsa, yana ta a ƙarshe har ya jirkita, ba a so. to da abin da zai zo, shi sa musulunci abin da yake so ka gabata wa dan adam albishir, amma kakka dinga gaya mutum abu mara kyau. shi ko mutumin yau baya son ya faɗa albishir, sai dai abin musifa da ya ganka ce baka san me ya faru ba, sai kwatsa maka sharri. to nan mugun abu ne, ba shi da alheri. daga cikin kare hankali ba a yin wannan. to sannan daga cikin kare hankali akwai ba wa dan adam horaswa na ƙwarewa, a cewa ne an ba shi ilimi ya zama ya ƙware a harkar da ta shafi lauya. to ƙwaƙwalo tana matuƙar amfani, kuma hankalin yana da matuƙar amfani, yana haske, yana kuma zurfi. cewa na an ba shi ilimi ya zama wani injiniya, wane an ba shi ilimi ya zama likita, wane an ba shi ilimi ya zama grammarian, ko ya zama morphologist, ko ya zama philologist, ƙwararru na harkar harshe da sauran lissafi da harkar tattalin arziki. yana da cikin kare hankali a ba mutum cikakkiyar tarbiyya da horaswa wadda ƙwaƙwalwa za ta zama ƙwaƙwalwa ce. duk abin da ya kalla minti 1 zuwa 2 in ya yanke hukunci ba mai iya ta da shi. to yana daga cikin abin da ake bukata. sannan da shi ne ake kuma iya raya wato ƙasa, shi wato wannan binciken da ilimin. sannan dukkan wani abu da zai kawo ɗan adam tunaninsa ya gurɓata, musulunci ya hana. da haka daga cikin abin da musulunci ya hana hawa son zuciya. saboda shi hankali in yana haske, to ana bin son zuciya sai dinga disashewa. domin inaratul aqali maksuhun bi ɗau'i hawan, maksuhun bi ɗau'i hawan, wa aqalu asil hawa yazdadu tanwira. shi inaratul aqali, hasken hankali, makshufun ko maksuhun, kusufi yake kamar yadda rana take yi, amma ta yaya ta ɗauki ta son zuciya. wanda dai saba son zuciya hankalinsa ƙara haske yake yi. kuma duk ran da mutum ya bi son zuciya, to a ƙira ɗin hankalinsa an zaftare shi, kullum ya bi sai a zaftare shi. shi sa ga mutanen yanzu ka gansu duka ma a zauce suke, saboda kowa kan son zuciya suke tafiya, ba a san wannan. sai kuma taƙalidi, mutum ya zama na duk abin da ya ga wani yayi, shi ma kawai ba dalili sai ya ɗauka yi. shi sa musulunci ya hana cala ta ƙafu ma laisa laka bihi ilmun, kakka ba abin da baka da ilimi a kai. ko iyaye ka zo ka tarar su ne ka bincika me hikimar su ta yin wannan. in akwai alheri ka yi, in babu sai ka bar musu kayansu. naka taƙalidal amma ba a san sa. sannan jidali, mutum ya waye gari yana da jidali, kullum ai ta musu da shi, in ya zo guri ai ta gaddaddami, to wannan ba a samun alheri, hankali bacewa yake. sannan kuma girman kai daga cikin wato wanda baya karɓar gaskiya,
musamman ta fuskar ilimi, shi ma wannan lalata hankali ike, shi ma ba a barin mutane akan irin haka, wanda shi ma yanayin rayuwarmu muna tafi akan wannan. yanzu kai ne mai abu kai ya shafa ko rayuwarka ce, da za ka zo ka ba da labari sai wani ce maka ba haka ba ne, ya ce aini ya shafa ce har ban yadda ba. to duk mahaukacin duniya to ya tsaya akan wannan. akwai wata ran wani ɗalibi ya fita daga jami'a ya yi aikin likita, daga nan nahiyar ya tafi can kudu irin wajen training ɗin da ake wajen teaching hospital. professor nasi yana kwatanta masa abu, ya gaya masa wata larura ta samu wani wadda duk abin da ya sani na likita ya yi, ciwon kafan nan ya ƙi warkewa, kafa ta ƙi kamewa, ya yi abin bai yi ba. sannan kullum ba bacci yana ta tunanin ya zai bullo al'amarin, sannan sai ya gano cewa da gwanda zai yi, ya kuma tsamo gwandar ya kaya tsara ya sa mara lafiya sai ya warke. to yana gaya musu sai wani yaro daga nan arewa sai ya daga hannu ya ce menene, ce sa, sai ce it's impossible, wannan ai ba zai yi ba. sai ce wannan mahaukacin ina ne, ni ne malamin kan koya maka dabara aiki, ina gaya maka ba wai zato nake ba, na yawa sama da mutum 20 sun warke don ka koyi samu hannu ka yi, amma da baka da hankali. to muta mu nahiyar akan haka take tafiya, ba a san a bar mutane akan wannan. sannan daga cikin kare hankali shine ba a bari a fito da wani abu na rudu. fari ne sai a sakarwa mutane a ce musu baki ne, a yi ta faɗa ta hanyoyin kafofin yaɗa labarai har sai an canja su sun bi wannan abu. duk abin da zai bayi iro a yi amfani da hankalin mutane, a yi musu wasa da hankali, to shari'ar musulunci ba ta yadda da wannan. so take komai izo kada ran kada hanga shiga dalilin sakura, ba a zo da wani abu ba a so a yi ta faɗa wa mutane wanda za su bi shi a ƙarshe sai su gano abin ba daidai ba ne. to wannan shi ma yana daga cikin abin da ake kulawa. ko jiya mun yi magana akan wani da ya zo yake magana cewa so mutane idan an ce an ga wata ba za su yi azumi ba, in an ga wata ba za su sha ba sai sun gani da kansu, kuma suna ta yada wannan abin yana ta gaba. sai na ce masa to saboda ai a rediyo aka faɗa. na ce a rediyo aka faɗa, haka ne. na ce in aka ce an naɗa shugaban ƙasa a ina kake ji? ce a rediyo. kana yadda ko ba ka yadda? ce yana yadda. ce ba da aka ce an saka lockdown ka fita? a rediyo aka faɗa. ce ka yadda, amma a wannan shine za ka iya yadda? to shine amfani da hankali. dole sai ana wayar da kan mutum yana fahimtar meye kaza meye kaza meye kaza, ba haka ba sai a yi masa wujuju ina gabar, sai ya hau kai sai ya zauna sai ya tafi akan wannan. mafi yawan abubuwan da suke faruwa a yanzu wujuju ina gabas ake wa mutane, sai a canja musu abu sai su tafi. yanzu kun ga haihuwa da a ƙasar nan ba wanda yake gudunta, kuma a lokacin ake cikin talauci. akwai dattijo da ta ce ta san sama da gida 40 wadda ta yi wa ungozoma ba a samu zanin da za a saka jaririn ba, ita ce take zuwa da nata ta bayar, amma ba taɓa jin da suka ƙi haihuwa ba. sai yanzu da Allah ya buɗe ake samu, sai tunani ya taho daga wani guri, sai a zo a dinga ga mutane wani azanci, shikenan sai su hau kai su zauna, sai su tafi a kai, sai a waye gari abinda annabi alaihi salam ya faɗa an ajiye shi. kalmar annabi alaihi salamu da yake cewa da mu inna ma turzaquna bi du'afaikum, ane muku arziki ne sanadin rauna da suke karkashin ku. to sai a ce ka aje magana mai gaskiya ka dauki rudu, sai mutane ku suka aje ta mai gaskiya yanzu ka dauki rudin akai suke tafiya. sannan sun kasa gane wato bawan damuna to attajirin rani. lokacin da kake yawa yayan kake musu tarbiya, lokacin da suka kawo karfi kai kuma na kai kare lokacin zaka huta. to wai sai a ce wai damunar ake so kakka wahala, to kuma sai kowa ya hau kai sai ya tafi. sannan sai a ce da mace ai za ta tsufa, in kina haihuwa za ki tsufa da wuri, shi ma ga wasa da hankali ne. sai a ce da ita dura kafin ki kai matsayin da za ki fara haihuwa ba kyakkyawa bace ki. ita mace ba kyakkyawa bace tana karama, muryarta ma ba muryar mata bace za ta ba da namiji sha'awa.
amma lokacin da ta kai matsayin za ta haihu to Allah sai ya kere ta buryarta ta canja, jikinta ya canja, komai nata ya canja, ta zama mai ban sha'awa. to a lokacin da kuma mahaifar ta bushe ta tsaya ta daina haihuwa kuma sai ta zama sai ta motse, sai ta mushishu, sai gijibgi sai ya fito mata, shikenan kan ya tafi. saboda haka ashe lafiyar da kyan daidai haihuwar Allah yake bara, kafin ta zo haihuwa ba zai bata ba, in ta wuce hawa sai ya janye. to kaga wasa ake da hankali. sannan ɗan da za a haifa abinda ake gaya maka abinda zai ci a bakinsa, ka ji tsoron abinda yaron yake bukata. makaranta da za shi ka ji tsoron wannan, amma sai ka manta cewa lokacin da yaron zai zo da hannaye guda biyu wanda duniya ba mai iya tsara su. wannan hannayen duk wata sana'a da ake da shi ake yi, kowace sana'a da ka sani da hannu ake yin ta, to ya zo da su. ya zo da ido guda biyu, duk wani abu da za a yi masa na practical da shi zai gani. ya zo da kunne biyu, duk abu da za a yi masa na theory da shi zai ji. sannan ya zo da ƙawahuwa guda biyu wanda zai taka ije duk inda ake so. sannan ya zo da abin da ya fi komai tsada, ƙwaƙwalwa. amma sai aka ce wa'annan taran ka manta da su, bakinsa da cikinsa kawai ka damu da su. to wannan shine musulunci ba zai taɓa yadda da dan adam a fito ana masa irin wannan abun ba. in akwai hukuma to ba za ta bari a yi irin waɗannan abubuwan ba, domin canja tunanin dan adam daga abin da yake daidai a ɗora shi akan abin da wani mutum yake so. duk da masana sun ce yau duniya kaf tana tafiya ne akan tunanin mutane da ba su kai yan yatsun hannu ɗaya ba. mafi yawan mutane duniya ba da tunanin suke tafiya ba, na wani ne birkitacce ya ɗora mutane akan wannan. sannan yawa to shi kenan dai bari mu shi haka. to wannan yana daga cikin kare hankali. to shine manufa ta biyu, al-maqsadus sani. sai al-maqsadus salis shine hibzu tadayyuni, karewa mutum yadda zai iya aiwatar da addini, wato ba addinin kansa ba. shi in aka zo wajen al'umma da insaniya to anan ake cewa hibzuddini, amma a wajen abin da ya shafi mutum ɗaya da tadayyun yadda zai aiwatar da addinin, to shi ake faɗa. to shi hibzu tadayyuni farko shine a dasa masa aƙida lafiyayya, a kuma ƙarfafa ta, a ƙulla dangantaka tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, babu shirka tare da shi. ya san Allah zai kuma dogara da shi. ta wajen dogaro da Allah sai ka san Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa ƙarfi. na biyu sai ka san ya fi kowa saninka. na uku sai ka san ya fi kowa tausayinka. duk abin da ya taso maka in dai kana neman mafaka to za ka je gurin wanda ya fi ƙarfi, to Allah ya fi. sannan ba za ka je wajen wanda bai san halin da kake ciki ba, to wanda ya fi kowa sani Allah dole gurinsa za ka. sannan wanda al'amarinka bai dame shi ba za ka kai masa kuka ba, wanda al'amarinka yake cikinsa ya fi kowa damuwa da kai shine Allah, to gurinsa za ka dogara. to wanda zai dogara da Allah sai ya san Allah akan haka yake, to shine zai iya wannan. to sai an assasa wa mutum aqida lafiyayya wadda babu sokana a cikinta, babu camfe-camfe. shi ta ake yi. mutum ya zo yana ta almara da abubuwan da ba su dace ba, kama a ce wai yanzu kawai idan mujiya ta kuka ta ce dum wai shi kenan wai mutuwa za a yi. kage na aƙida ko mai kyau, amma in ta ce diskwi wai haihuwa za a yi. in mutum zai yi tafiya da safe ya fito ya gama kaho, shi kenan sai kama zage-zage wai tafiyarsa ba sa'a. in yi gama kaho kuma sai ɗauko sadaka a bashi, ce sannu bawan Allah wai tafiyar da nasara. to kaga aqida ba ta da kyau a wannan. to dole sai an ruguje irin wannan. sannan a sa mutane su dinga kallon abu da basira, ta hanyar da Qur'ani da sunna suke nusar da mu dinga tunani mai kyau. sannan da kuma nesantar kaba'ira, manya-manyan zunubai kamar abin da zai shafi riya da bid'a da munafunci da abin da zai kai zuwa shirka, kamar wanda za a zo a ce a sai fingi-fingin kaza, in ba lafiya dan bore ce a sai fingi-fingin kaza
a saki, ko a je a sai gitsawar akuya ko a sai tunkiya mai tozila a saki shi kenan wai sai a warke, ko a je a sai sukari a ajiye, ko a sai zabira, ko a sai dan gatari a ce wai saboda akwai wani bature, akwai wani wanzami, wai da a cikin aljanin akwai su malam alhaji da sai a sa a wannan. Da akwai wa'anda idan watan sha'aban ya kama ake zuwa gidan boka sai a tattara korai a cika su da gyada mai gishiri da ɗata da yalo da tumatiri da kuma kuɗi, sai a bashi sai tafi gadar wataro da asuba ran 27 ran saba'a sai je zuba da asuba wai ai rake aljanu. Saboda mai kuke aka ce sanda za a sa su a sarka cikin ramadan, in ba mu yi musu haka ba ka sa su a sarka suka ban mu da rashin lafiya wa zai mana magani. to wannan shine hibz tadayyuni, yana za a kare mutum zai aiwatar da ne sai an cire shi daga wayannan. Sannan daga cikin tsaye da addinin, taimaka masa ya tsaye da addini shine a koya masa yanda zai iya sha'airul ibadat al-mafruda, sallah ya san tsarki tukunna na ban daki, ya san yanda ake alola, in larura da ba za a yi alola ba ta zo yanda zai iya taimama. Mace ta san hukunce-hukuncen jinin haila, in ya zo yanda aka saba, in ya saba ta san yanda za a bullo. Sannan daga ciki a koya mutane siffantuwa da ɗabi'antuwa da ɗabi'un musulunci kyawawa, su ne a ɗora kowa akan gaskiya. Duk abin da za ka yi ka tabbatar gaskiya za ka yi, a ɗora mutane akan ikhlasi, ba munafunci ba almundahana. Duk abin da aka baka na amana za ka rike. Sannan ga amana akwai kuma rike alkawari, akwai kuma cika alkawari. Wannan daga cikin kiyaye addini, a koya mutum zai aiwatar da addini, wannan yana ciki. A siffanta da gaskiya da ikhlasi da amana da rike alkawari da kuma cika alkawari. Sannan daga cikinsa akwai koya wa mutum da'a, cewa duk abin da ubangiji ya ce a yi to haka za ka yi, wanda ya ce kar a yi ba za ka yi ba. Kuma abin da ya shafi wannan din ko a me da'a duba ta ake. Alal misali, bara an samu kai a cikin wata jarraba ta musifar rashin lafiya, hukumomi suka ɗauki matakai na cewa an hana interstate, kada wani ya tashi daga wata jihar ya shiga wata, wanda a ka'idar annoba haka ake, ba a barin wani ya fita daga wata jihar ita wata, saboda kar abin ya yadu sai a datse abun. Da hukumar ta yi, mutane suke ganin a addinance ai hukuma ka babba bai ta Allah bace, ba za su ba. To kaga ba a ilmantar da mutane akan addini ba. In akan addini ne sai mutum ya lura. Lokacin da Annabi alaihi salam ya wata huduba mai tsawo tun daga salar asuba sai da kai isha, yana yi alaihi salatu wassalam, ya dinga huduba daga sallar asuba sai da aka zo azhar ya sauka alaihi salam, daga nan ya sake hawa, bai sauka ba sai da aka zo la'asar alaihi salatu wassalam, daga nan alaihi salam ya sake hawa sai da aka zo magarba, daga nan alaihi salam ya sake hawa sai da aka zo isha. Sai sabbai suka ce ya rasulullahi ka annaha mu'izatu muwaddi'in fa ausina, ka ce wannan wa'azin ka wani bai ban kwana imana wasiya wanda za mu yi wukar gindi da ita. Sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, sai ce was-sam'i wa da'ati wa in ta'ammar alaikum abdu, ne muku wasiya da jin tsoron Allah mai girma da boye, da kuma jin umarnin hukuma da kuma aiki da shi, ko da bawa ne ya shugabance ku. Har akwai ruwaya da yake cewa ko da kansa kamar kunda, kan nan nasa bai fi girman kwakwa ba, yana gidu ko shi ne ke shugabanta kun yace ku sai kun yi. Saboda haka wannan sai an koyar da mutane yin da'a, cewa ba mai mulki ka ba, tunda Annabi alaihi ce maka kabi to haka za ka yi. Kuma sannan wannan din Annabi alaihi shi ya tsara cewa in ana annoba kar ka fita daga cikin gurin, ka tafi wani guri, kuma kana wajen ta ka shigo. To da sai mutane suka wai gari ba su dauki wannan ba, sai dai in an musu da karfi, da karfin ko suna ta kokarin ya za shi satile kafar hukumar su tsallake su shiga guraren su, da haka abuwa suka yi ta faruwa. Sannan ba kuma wanda zai ce maka ka tsaya akan wannan din, wani abin sai ta so na san zuciya a wata jihar sai aiko maka wai sai kaji
ai biki ake kaza ne ya faru wai mutum ya tashi ta wani bai je a ce an soke shi. to sai an koyar da al'umma akan wannan, sannan a cikin koya mutum yadda zai tafi da addini to sai an koya masa masail na hajiya, rafa'ul haraj da kuma itiyanus sunanil mu'akkada. wato idan an zo mutane da yawa ba sa bambance tsakanin azima da rukhsa. azima shine hukuncin da Allah ya ajiye na asali a cikin dukkan al'amura na ibada, kamar sallah in an zo yin alola ita ce azima, shine hukunci na asali alola. sannan aka zo sallah mutum yana zaune a gida lami lafiya zaman kuma lafiyarsa kalau, a zahar hudu zai yi kuma a tsaye da ruku'u da sujada duka, ba shi da damar da zai zauna yi ta daga zaune lafiyarsa kalau. sannan la'asar haka, isha haka. amma idan ya samu larura to kaga maganar yin alola ita ce azima, to an ba shi ruksa sauki sai ya taimama. haka kuma in tafiya ta kama shi, wannan sallah mai raka'a hudu sai aka ce mai da ita biyu. sannan in ba shi da lafiya sai aka ce in ba zai iya sallah a tsaye ba sai ya jingina, to sai ya jingina. in ba zai iya a tsaye a jingina ba to ya a zaune. in a zaunen ba zai iya ba sai da jingina sai ya jingina. in a wannan ma ba zai iya ba to aka ce ya kwanci, ya kwanta tsagin dama ko ya tsanta ko rigingine. in abin ya fi ko ta ina ma kawai ya yi sallah. to dole sai mutane sun san wannan. da yawa akwai wanda shi in abin taimama ya kama shi sai dinga jin kyankyamin yin taimama, yana ganin kawai kyama, wai ba zai taimama ba. kuma in ya taimama ya yi sallah sai dinga ganin kamar wata dama ta samu zai warware ta ya sake. sannan a koya mutane sanin aulawiya, wato fifiko. kowace ibada tana da martaba, farilla ita ce sama da komai, sannan masu binta a hankali a hankali a hankali. to in mutum ba shi da ilimi wajen wannan sai ya tattara hankalinsa akan abin da in ya mutu ma Allah ba zai tambaye shi ba, sai tozalta abin da yana shiga kabari shi za a fara tambayarsa. to sai an koya wa mutum, domin kada iblis ya ja masa ragama don ya alkawari la'attaki zanna min ibadika nasiban mafaruda. duk abin da Allah ya ce a yi a cikin kashi 10, iblis sai ya ɗauki kashi 9.9, sai da kyar zai bar mutum 1, kuma sai ya canja shi ya mai da shi wajen barjuhatu. farko iblis yana yaƙi da mutum ne don ya mai da shi kafiri. to idan bai samu nasara ba to sai sake ɗaura ɗamara ya ƙara ɗaukan kayan aiki sosai, kayan fada, ya mai da mutum munafiki. idan bai nasara ba to zai sake ɗaura ɗamara sai ya ɗora mutum akan aikata manyan kaba'irai, manyan zunubai. idan bai nasara ba zai sake ɗaura ɗamara sai ya ɗaura shi akan saga'ira, ƙananan zunubai ya nace akai sai su juyi su zama kabira, domin al-israr shine ke mai da zunubi ya zama babba. to in bai nasara ba a nan to kuma sai ya mai da mutum akan marjuhatu. idan aka zo ibada ga wadda Allah yake nema a kanka, sai sa ka tozarta ta, sai ka nemi wadda ba ita ke bai, ka dinga gwangwa numfashi ana rigingimu da kai a kanta ma, waccan kuma ka batta. wadda za a baka lada 100 sai bali ya ɗauke ka, sai mai da kawai da ka dinga samun 10. to haka yake. to sai an koya wa mutum ga yanda zai yi, ga yanda za ka bullo al'amari, ga yanda ake aiwatar da ayyuka na ibada. to idan iblis ɗin bai samu dama a wannan ba, to shine sai mutum akan marjuhatu, abubuwan da suke ba su ne suka fi ba, sai ɗora mutum akan wannan. in mutum iblis bai samu nasara ba sai ɗora shi akan mubahatu, abubuwan da suke na halak, sai zama ba shi da ya zama ɗan kwalliya. da inda ake sabon ɗinki to yana nan, da inda sabon yayi ya fito yana nan. ina ne ake abinci a guri kaza, ina mai kaza, ina mai kaza, sai wa gari tattara rayuwarsa ga baki ɗaya akan wannan. to shi ma iblis ya kare. to sai an ɗora mutane. sannan dangane da rayuwa a musulunci yau komai gida, akwai abubuwan da ake kiransu daruriyat,
wato larura, in ba su ba za ka rayu ba. Akwai abincin da in baka ci ba za ka rayu ba. Akwai wurin zama wanda in babu shi ka rayuwarka za ta tozarta da kyau. Akwai sutura, akwai abin hawa. To akwai wanda suke na haja. Yanzu misali a sami gero, in aka barza shi ko aka karuwa randa aka zuba kurin ka ci, in babu wani abu ka ci wannan ba za ka rayu ba. To wannan darura ce. Amma in har aka ce ko za a niƙa shi ba tare da kuma an surfa shi ba datsa, wannan hajiyat ne, yana cikin abu haja, wato ka fara zama mai jin daɗi. To daga nan in ya wuce haka, wanda har sai an yi surfe, an niƙe shi, an zo an yi miya, har an zo an saka wani magi a ciki, har da wani ɗan saka yajin daddawa, to wannan ya wuce kuma hajiyar, ya kuma kamaliyat, ya zama kuma jin daɗi sosai. To a tsarin musulunci kar ka ɗauka kowa zai samu wannan, ka ɗauka wancan shi yake bukata. In ka samu sai ka haƙura. In Allah ya maka buɗi ka wuce haka shi kenan, in ya sake maka buɗi ka wuce haka shi kenan. To da aka aje wanda yanzu kowa ya yadda wancan na ƙarshen zai ɗauka. In riga ce in ka samu taguwa ta ishe ka. An san taguwa wadda za a ɗauki yadin kawai a raba shi bi tsawonka, sai a duba daidai ƙoƙuwar, sai a sa wuƙa a yanka, sai a samu allura, sai a lallabce gefen a bar maka kawai, sai ka zara ta haka. To ita ce taguwa. To in ka sa wannan shikin ta ishe ka a rayuwa. Amma in haka kai za a je tela yanka ya ɗinka, ha a yi wani ado, a yi wani sa wata safifa, a sa wane ne, wannan kamaliyat ne. Musulunci bai ce dole kowa sai ya samu haka ba. To idan daga ran da aka ce kowa sai ya samu haka, to rashin gaskiya zai shiga cikin mutane. Kowa sai wanda Allah ya kiyasa ya zama wahayinci, domin so yake kai can shi ko ubangiji cai nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Haka Allah ya tsara, kuma lan tajida li sunnatillahi tabdila, ba zai taba canja sunnarsa ba. Haka ya shirya, wani sai ya fi wani sai ya fi wani, haka ce dai sai an yi haka shikenan. To wannan yana daga cikin abinda ake nan gane da wato rai, addini, yadda za ta taimaka mutum. Haka tazkiyatun nafsi, yadda za a tsarkake masa nafsu tasa, ta zama ta gyaru, ta rabu da sakandanta da sangarta, ta zama za ta bi ubangiji subhanahu wata'ala, a tankwasa ta. Wannan shi ne daga cikin abin da ake nema, shine makasadi ko manufa ta uku. To sai manufa ta hudu ita ce hibzul irdi, kiyaye mutunci. Shi al'irdi shine abin da ɗan adam yake ƙoƙarin karewa a kan kansa ko kuma a nasabarsa, ko kuma kar a sami wani abu zai tauye masa su ko a soki wannan abin. To shi yake kira mutunci a kan mutum ko a kan magabatansa. Shi mutunci shine mahallin yabo, mahallinsa shine mahallin zargi. In akwai shi yabo, in babu zargi, to shi ake kira mutunci, wanda mutum zai alfahari da shi a kansa, zai alfahari da shi a kan nasabarsa. Maka ya shafi iyaye da kakanni, to su ne mutunci. wannan abinda ake nufi mutunci, malamai sun lissafa abubuwa da dama. Akwai wata waka da ibn ma'adi kariba ya yi a kan mutanen madina, wani yana nufin haka mutunci yake. Akwai hudai'a, shi ma ya samu wata al'umma da ya ga ana suka, sai ke cewa aƙilli alaihim la aballi abikumu anil laumi aw suddul makanan lazi saddu ula'ika qaumun in banau ahkamul buna wa in ahadu awfu wa in akadu shaddu wa in kanatin nu'uma alaihim jazaw biha wa in an'amu la kaddaruha wa la kaddu. Yace wannan shine mutunci. Yace ula'ika qaumun,
ya ce kai mai sukansu bari, in kana son za ka soke su to su dilma kanin lazi saddu, cike gurbin da suka bari, ko inda suka cike kai maka zo ka ciki. sai ce ula'ika qaumun, wayannan su mutane ne in banau aka mulbuna, duk abin da za su yi nagartacce suke yi. In gini za su yi nagartacce, in ɗinki za su yi nagartacce, in girki za a yi nagartacce, duk wata mu'amala da sana'a da nagarta suke yin ta, ba sa yin jigari ko wani abin da bai dace ba. shine banau aka mulbuna. sai ce wa in ahadu aufu, in suka yi alkawari sai sun cika. wa in aqadu, in suka kulle yarjejeniya ta kulli kenan. in aqadu shaddu. in kanatin nu'uma alaihim, muddar ka musu alheri ba za su iya, hankalinsu ba zai kwanta ba. inda ya kawo musu alheri sai sun saka maka da wannan alheri. ba za ka yi alheri sai dan kaza ma, dan yanzu mutumin yau ya kai matsayin da a lokacin da yake rarrafe yana so ya tashi ya kasa, sai ka ɗaga shi ka taimake shi, in ya kai gaci a rayuwa sai ce kai ba mutum ba ne. in ka ba shi naira 10 lokacin da ba shi da ita ba zai rayu ba, ka ba shi 10 imige, to in ya samu abin a duniya ya zama ko sarkin santambul ya zama, in ya ɗauki tiriliyan ya baka bai kai daraja abin da ka ba shi ba, kuma kullum yana ganin sama da shi kake. amma mutumin kirki ba sai ba zai ɗauki haka ba. to wannan shine muhallin wato yabo, a nan mutunci yake. in an musu alheri ba sa iya haƙuri sai sun saka da alheri. in su kuma suka yi maka alheri to ba za su mai da shi tsanin tsotse jininka ba, sai maka alheri don su cimma wani buri ba za su yi ba. alheri kawai suka yi maka mazauninsa na alheri, to shi irdu a nan idogara. in aka ce haka kake, mahaifanka haka suke, shi kenan. da wani ya zo ya ce wani ai makaryaci ne, to ya gama maka, ya soke mutuncinka. ko ya zo ya duba wani abu ce wani ai ba mai gaskiya ba ne, wacce wani ai maha'inci da an ba shi amana ta ɓake, ko kuma yansa da kakanninsa haka suke. to wannan shine wato mutunci. wata shekara ba na mantawa, mun taɓa zuwa inda malam hadi malam bakar na abba, muka je gidan malam shi umar abdullahi, ba shi da lafiya. muka zauna da shi a ɗakinsa muna hira. da muka na masa malam bakar ce malam bakar na abba, sai tashi zaune. ce na abba? ce kai kokari kai halin iyayenka da kakanninka, kai gari haka ya dinga faɗa, kai gari halin iyayenka da kakanninka. daga nan abin da ya tafi har gane duk inda ga masallaci a gina su suka gina, haka ya ce mana. to shine muhallin yabo, shine muhallin suka. to karewa mutum ake, kar wani ya zo ya zagar masa iyaye ko zai zage shi, babbata shi ta hanyar, to wannan musulunci bai yadda ba. in wani zai amfani da harshe ya taba mutum ya farfada abin da bai sani ba, wannan shari'a tana shiga, sai ta kama mutum ta hukunta shi. bai shari'a ba zai yadda ba. saboda haka daukan abu a dorawa mutum ba karamin hadari bane. shi yasa musulunci ya hana kazafi. da wani ya jefa mutum da wani abu wanda ba daidai ba, to sai ya zo fal ya tubi 4 shuhada, sai ya zo da shaidu guda 4. fa ilam ya tubi shuhada fa ulaika inda la humul kazibuna, wurin Allah sune makaryata. a wani gurin sai ce fajliduhum 80 jaldata, musu bulala 80. sannan la taqabalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna, ba a karɓar shaidar mutum ya zama fasiki kuma. saboda haka a musulunci duk wanda ya zo ya zargi wani, ya ce wani ai dan abu kaza ne ya faɗi wata alfasha, idan gana masa ba ruwan shari'a da shi, ba mai kallonsa. al'umma musulunci ba ta kalle shi ba, wanda ya faɗa shi za a zo da shi, to tabbatar. in babu sai zaman kwanta, alƙali sai ki masu huce masu bulala 80. sannan a ba da sanarwa duk wata hudda ta kasuwanci banda shi a shaida, harkar ganin wata banda shi, an zo ɗaurin aure banda shi a shaida, ba za a sashi an kau da shi ga cikin mutane. muddar ya jefa mutum da wani abu mara kyau ba shi da hujja. to wannan yana daga cikin abin da shari'a ta ajiye dangane da kare wato mutunci na ɗan adam. shine makasadi na 4. to sai makasadi na 5 shine hifzul mali, kiyaye dukiya. ita dukiya a kare ta,
amma a wurin duba na musulunci in an ce dukiya to tana da mai ita. masu kuɗi a yanzu na ce dukiya zancen mai ita take ji, to a musulunci zancen mai ita take ji shine Allah. almalu malullahi, kamar da annabi alaihi cewa ana abduhu, ni ko bawansa ne. al-insan mustakhalafun fihi, shi mutum wakilin Allah ne kurin a dukiya. wani wadda minhu imaratul ardi, abinda ake nema ganin sai raye kasar. in an ba shi dukiya amfaninta ya wakilci Allah a kai ya kuma raye duniya da ita. kar ya zama kamar ya sha bakin lukudi, shi kansa bai ci ba, bai sha ba, bai ba iyalinsa ba, ko rashin lafiya ba zai ya sha magani isasshe ba in yi san da kudinsa ne. akwai wani da kawai shi na kantina muna yara ba shi da lafiya, ya gaishe asibitin Nasarawa, aka je aka zo da sai aka masa dan shayi da madara da kofi, aka masa dan tumatiri da ganye da dan kwai haka da kaza. sai yan asibiti Allah ya muku albarka, kullun yan asibiti Allah ya muku albarka. to dattijo ne, sai da ya gama aka ce gabil ya ce na me, ce na wannan, ya ce yanzu da kuɗi na kuka bari nake ci. sai ya kama faɗa yana tsine musu kuma, ai da na san kuɗi na da ba zan ci ba. to kaga wannan kaga ba daidai ba ne. to sai ya zamana zai ci akan kansa, zai ci da iyalinsa, sannan kuma zai taimaka wa al'umma da ita. shi sa annabi alaihi salatu wassalamu wata tafiya da dutsen Uhudu da shi da Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, sai ya nuna Abu Zar girman dutsen. lokacin ba gidaje a gurin, yace Abu Zar duba dutsen nan, da za a kaddara dutsen nan gaba ɗayan sai zama zinare na ne, ba zan yi farin ciki ba idan wani abu ya rago bayan kwana 3, in ba wanda na ajiye mai yanda yake bi na bashi zan bashi ba. sai ya ce masa Abu Zar, al-muksiruna humul aqalluna yawmal qiyamah, mawadata a duniya yan kiyama ta su ne manyan mutsiyata. illa man fa'ala bil mali hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza, sai wanda yake ta yi ba ji ba gani, to a kiyama wa zai tashi mai arziki. to don haka ita dukiya a nazari na musulunci, wato mallakarta wazifa ta ijtima'iyya, wato aiki ne na daman tare na jama'a gaba daya. shi sa an kana dan kasuwa, ba riba kadai kake so ka ci ba, me za ka kawo al'umma ka ta huta, shi yake bukata. shi sa annabi alaihi sai ce aljalibu marzuqun wal muhtakiru mal'unun, wanda zai je oda ikakkawo abin yau arziki ne, domin shari'a tana son sa ya hutar da jama'a. abinda sai ka shiga mota ka tafi garuruka za ka yi duk an zo da shi garinku ko ina ka siya, to sai Allah ya maka arziki ya kuma sa maka albarka a ciki. amma wanda zai tsaya ya boye sai ya tsada ya kaura mutane, annabi ce wannan mal'uni abin la'ana ne. sannan bayan ta zama tana da wannan aikin na ijtima, to sai zamana kuma aiki ya zama wajibi. bayan da za a yi dukiya ta zo wa mutum kawai waye je wardi ya kudi. san hane wani ya tafi can wajen kofar ruwa can bayan fadala, ya je yana wani wurdi can ya ga wani abu ya faɗo dam, idan ya tabbatar in ya ce wayo Allah ko ya tashi daman daga nan hauka zai ci gaba da yi, ya daddage har aka gama bashi tsoron. a ƙarshe ce me kake so, ya ce wannan rubu da kai lafiya. to shi ke da aka to aka ga ba a tara dukiya ta wannan mutum sai ce wai wurji zai tara kuɗi, kai zama mai kuɗi a yana ko arjinu su dinga kawo masa kuɗi, ai ba daidai ba ne. ko kuma yabo ta hanya wacce ba mai kyau ba, ya ce ta hanyar algos ko ta hanyar sata ko zamba cikin aminci, ina za a yi kuɗi da wannan. aiki ake sosai domin neman arziki. sannan kuma ana neman dukiya ne saboda raya duniya, ka raya abubuwan al'ummar da ka fito daga ciki a raya ta.
to sannan kowanne akwai ƙa'idojinsa. Yadda za ka nemi arzikin akwai ƙa'idojinsa, yadda za ka kashe akwai ƙa'idojinsa. saboda ita dukiya a musulunci fuska biyu ce da ita. Hanyar nemanta zaman kansa suke, ta tsara yadda za a yi. Hanyar kashe ta zaman kansa yake, shi ma sai ka bi. In ba haka ba, in aka ce hanyar neman ba abun da shari'a take so ba, to sai a bi ikare, sai mutane zama muƙiyata, sai zan wasu zamba cikin aminci, sai sharri. In ka kira mutum yi maka sana'a ko ka ɗauke shi jinga, to sai ya ta maka almandahana. Abubuwa iri-iri za su haɗu su lalace. To sai aka ƙayyade sai ta kaza sai ta kaza, duk aka fi da hanyoyi. Sannan kuma aka bar mutane kowa yanda ya ga dama zai kashe dukiyarsa, to akwai wanda zai je wuni yana wahala, dare ɗaya sai je gurin masha ya kashe dukiyar, da safe sai ya nemi a bashi abin da zai karya kumallo. saboda haka kashe ta zaman kansa yake yi. Sannan neman ma haka. shi sa in mutum kiyama ta tashi, annabi alaihi salam ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. diddigin mutum ba zai gushe ba gaban Allah ranar kiyama sai an tambaye shi abu hudu. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye shi ransa ina ya karar da shi. Wa an jisadihi fi ma ablahu, gangar jikinsa ina ya tsofar da shi. Sannan wa an malihi, dukiyarsa aina iktasabahu, yaya ya tara ta. Wa fi ma anfaqa, kuma ina ya kashe ta. ko sai a tambaye shi wannan. Saboda haka in an zo nema dukiya, akwai hanyoyi ta kulla wato yarjejeniya wadda za su baka mallaka. In aka siya, ka siya aka sayar maka shi kenan. Wanda ya sayar din ka gari ba zai ci, to an yadda ya mallaki dukiya tana. Sannan an yadda mutum ya mallaki dukiya ta hanyar kodago, ko je maka noma, ko ya maka gini, ko ya maka wani abu a biya shi. Sannan an yadda an mallaki dukiya ta hanyar ihrazul mubahati, abinda Allah ya zuba a duniya na halak. Tsuntsaye ne, itace ne, kifaye ne, dabbobi ne, in ka je ka samu. Da kuma ihya'ul muwat, ƙasa ta noma wanda aka batta ba a kuma an yadda aje a raya ta ai noma. Sannan ana iya mallakar dukiya ta hanyar an aka maka kyauta, in ka karba to ta zama halali, ko aka ba mutum sadaka, in mai cin sadakan ne ta zama halali. Haka kuma yana iya mallakar dukiya ta hanyar gado, igaji wanda akwai gado tsakaninsu, kuma ka'idar gadon ta cika. Amma idan mutum ya mutu ya bar dukiya kuma ana bin sa bashi, to magadansa ba su da ko zare sai an gama biyan bashin. In bashin ya cinye dukiyar shi kenan ba su da komai. Amma ba za su hana biyan bashi ba sai su raba dukiya. An suka ce sun ci wuta balbal, dan ba gadan su ba su ci, ba su da haƙi akan wannan. To musulunci ya yadda da wannan. Sannan musulunci ya yadda cewa in an zo a kashe dukiyar a inda Allah yake so, farko iyaye, muteci da kansa, annabawa ce wabda abi man ta'ulu, fara da wanda suka wajaba ce da su yi rataye a wuyanka, a kai kanka da matanka da 'ya'yanka, sannan da mahaifa in sun gaza, da makusanta su ma sai ka taimaka, sannan mabukata sai ka taimaka. Sannan kuma an hana kanzu, mutum ya tattara dukiya baya juya ta, baya komai, sai da dinga kallanta da ido. Kuma an hana cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna, ta zamba cikin aminci, ko kuma hanyar da mutum zai cutatar da waɗansu shi isamu, ko kuma isamu dukiya kuma ya dinga alfahari da ita, yana gururi, kuma ta shagalar da shi gabaran ambatan Allah da gode Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan an ce in zai kashe kadaran kadahan, wanda zai na iza an faƙo lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. La taj'al yadaka maghlulatan ila unika wala tabsidha kullal basri. Haka ake so, kadaran kadahan, kar mutum ya zama mai ƙoro, kar ya zama mai almubazzaranci. Sannan kuma an shar'anta shari'a wacce take ta kariya ga dukiya. Idan mutum ya je cutatar da mutane, akwai haddi ko akwai hukunce na ta'aziri. In ku har ta kai ga ya sata, musulunci ya yanke hukuncin haddi na yanke hannu akan wanda ya sata ya taba dukiya. Ita hannun mutum, inda wani zai zo la kaddar Allah ya datse wa mutum hannu, to abinda za a biya
hamsu ma'in, wato dinare 500 za a bayar, shi ta ce diyar hannu ɗaya. amma kuma in sata ce, in ya saci abin da ya kai rubu dinar kuma sai a yanke hannun. to shine wa'yansu malamai suka tambayi malamai, ya ce yadun bi hamsi ma'inin asjadun wudiyat ma balu haƙu da alfi rubi dinari. hannu da dinare 500 ake fansarsa, ake biyan diyarsa, to me yasa kuma ubangiji ya ce in ya sata rubu'in dinari yanke hannun? sai malamin ya ce izzul amanata a galaha, darajar amana ita ce ta sa hannun ya yi tsada. wa arhasaha zillul khiyanati, kaskancin ha'inci ya miƙa ɗau abin da ba nasa shi ya zubar da kimar hannun sa ka ci a dace ta, don ka san amana tana da muhimmanci. cin amana ba abu ne na alheri ba. to wannan shine abin da zan iya cewa dangane na alkuliyatul khams wanda suka shafi mutum ɗaiɗai. to nan gaban an zo kuma sai mai magana akan wato maqasid shari'a wanda suka shafi zaman iyali. ran da muka gama kuma sai mu dauki wanda ya shafi zaman al'umma, sannan kuma daga nan sai a dauki wanda ya shafi insaniya, dan adam gabaki ɗayansa ya musulunci ce a tsara a dangane da rayuwarsa a doron ƙasa. to da haka wannan shine abin da zan iya cewa. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. assalam.